Allah ba zai yi ba. Haba. Wannan shine ka sai doya maka gyara da dankali. A sati guda da aure. Amma na rude ba zai yi wallahi. Haba. Sam ba zan yarda da wannan iskanci. Wannan iskan mutum. Ni. Allah ba ga so ko ni wace ce ba. Ba ta ma mutum ya huta wai saboda mutum yana zama da wani namiji. To zaman da namijin ma dole ne. Ni gaskiya wallahi zan koma kauye. Ko kwanya ma ba zai banne in yi ba. Kawai duk inda ni je ta bi na kamar wani dolo. Kubandu? Kawo? Kubandu baba. Kubandu baba. Kuna lafiya? Kawo gaskiya babu lafiya. Me faru? Kawo mene baya faruwa? Ka san mutumin nan ba dama an huta zai shiga cikin bayi ya bi ni har wurin wanka ba kawo zan fita waje in yi surfe ba inda baya bi na kamar ya zama min wani kaska a jiki. Ina Kubandu? To zaman aure kenan. Saboda haka shi zaman aure ibada ne. Ina fata kina ji. Ina jin ka kawo. Ina yi bari na bari. Shine zaman aure. Yawwa. Sannu ka. Yawwa. Na gajiya. Ba gajiya. To madalla. Sannu. Kina ji na da kyau? Shi aure ibada ne. Gaskiya ne. Kuma aljannar mace tana karkashin tafin mijinta. Ladabi da biyayya da sunkuyawa a bishi shine zai sa ya daga ki samu. Gaskiya ne. Amma kai me ya faru ne? Wallahi kawo. Kaga ta yi nan in bita ta shiga in shiga ta je nan in je ba komai bane kawo ina so ne in gaba ɗaya nuna mata kauna. Kwarai da gaske. To da dare ne yayi sai na yi tunanin ya kamata in tura akwati sai kuma ita tana so ta bani. Ayya. To ina kake? To ka san wani abu? Kai kayi ta dai. Amma waɗannan agwagi a hankali ake bin su. To. A hankali ake bin su. Na fahimta. Ba a garaje. To. Yawwa ka yi haƙuri. To na gode. Ke kuma Kubandu ina so ki saurare ni da kyau. Ki ji ni. Amma ka san cewa wannan mutumin yana zai mai da niyyar iska wai baka kira niyyar iska ba baka kira niyyar iska ba kawo ba to me kake nufi kawo ba na ma huta Ba shi nake nufi ba kawo. Ina Kubandu. Kubandu ke ba 'yar iska ba ne. Aure haka ya gada. Saboda haka kamar yadda na gaya miki da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Ki ba da kai bori ya hau. Shine zaman aure. Duk abin da kika sani a gidan miji babu abin da ba za a yi ba. kawo komai da komai fa Kwarai da gaske. har da Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button sai kuma ku je ku danna subscribe sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.